Salon so duk da sanin ta lallai sarai, mai kyawun dan maciji ashe burin ta aljihu na yayi sarai. Cinta amana ta har badan abadan ba za na mance ba. Farkon haduwa ta da ita mun hadu ne a ta can wajen kasuwa, na ganta fara ta sanyo hijabi ta yi shiga kamar ba kuwa. A take na kamu raina gaba ɗaya na rasa mai yake faruwa. Na je a gare ta na furta zancen zuciya bani boyewa. Ta ce mini na amince a ranka masoyi karkasa damuwa. Ashe wai duk hakan ta faɗa mini ne ta sakan cikin damuwa. A tashi kullum soyayya muke yi ban mu fasa ba, ko yaushe idan na zo zance za ta taho a garan ta mintar ba. Kyauta in zan mata duk kudin aljihu ba za na kirga ba. Ta ce mini sahibi a cikin su maza kai ne ka zan babba. Ni kuma na ce da ita autar mata mai raba mu sai rabba. Ashe wai duk shiri ne ta nai mini ne wata ranta min zamba. Ba karsashi kan soyayyar da tamkar musaki na zama wanda ke dingishi. Magautantin suna hassada suka koma gaba ɗai ba sa fushi. Ko da na yi miki laifi ki yafe minni da Allah har ki fishi. Ki tallafi rai na 'yan mata ba ni zumar so karki bangar washi. Ko menene kike da bukata faɗan ban miki nai alwashi. A sannan ba kuɗi a gare ni na aure bare na kawowa. Da wayewar gari sai na tashi da sassafe na yo sammako. Na tashi na bar gari dan na nemi sana'ar yi kai koda da ko. Nema na fita a kowace rana kunga a dole na yi sammako. Duk inda ake yin aikin kuɗi dole ne in je ni in binciko. Wata shida na yi na wahala don soyayyar da in mallako. Da dawowa na sai an kace min wata wadda baya ta yi aure. Wayo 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 na Hashim wai hit wayo ya zanyi. Wayo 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 ni wayo Allah na ya zanayi. Hashim YH Mix.